wallahi kaka na dawo yin wani. Allah sarki ga wannan ci. Haba. To ai kaka ɗaya ba zai isa ni. Ai ko duka kace in baka turanna. Ba ɗaya zan baka. Ina sani ai ba ni ba wanda ake ma wannan abun. Sai ku zauna ka ce. Sani kaka. Sani da kokari. Sani kaka. Ya hanya. Ajiya lo kaka. Ka bai kokari wallahi sani. kike to zan fita majalisa To ki za a tafi. Allah ya tsare. A dawo lafiya. na kwana Ya aiki. To sani. zan fita majalisa To a dawo lafiya Allah ya tsare. kai kuma ka yi arama ka je ka ɗebo ma awaki ciyawa Shi wa kenan ɗan jikan na shi kenan guda ɗaya yanzu fa ya dawo daga yawo ya gaji. A ɗan nan bari gaskiya. Ba na so gaskiya yana zuwa yana shan wahala. Zauna ka huta. haba mama ce ke ƙara shagwaba yaron nan A gaskiya ba zan yadda ba. Ina son haka ba na son kana takura masa. Ya gaji gaskiya zauna ka huta. to bari na san abin da zan yi To me za ka yi? za a rinka haɗa shi da sauri suna zuwa ɗiban yashi To lallai kan ba a gidan nan ba. Ya ce kan nan shi kenan mun kwaya ɗaya. Sani kaka. kai me nake gani haka Ba ban gane ba. da na ga ka fito daga cikin ɗakin tsohuwata To abin da ka je kana ya ɗakin tsohuwata, ni ma shi na fito ina ya ɗakin tsohuwar ka. Ko an gaya maka uwa ta fi uwa ne? Ha ha ha!